Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Kyawun halayen Imam Hasan tabbatacce sanannu ne a cikin al'umma. Mun ga yadda yake juriya kan irin cutar da shi da aka yi, amincin Allah ya tabbata gare shi. Mun ga yadda al'umma ta azabtar da shi da babansa da irin juriyar da yi, da irin fama da gaba mai tsanani da yi daga al'ummar musulmi bisa jagorancin Muawiya dan Abi Sufyan. Sannan kuma irin tausaya al'umma da yi domin ganin ta yi sulhu, ta zauna ba don komai ba domin ta fahimci sirrin Bani Umayya. Mutane sun ɗauka Bani Umayya da Bani Hashim madaidaita ne, saboda yawanci mutane suna jahiltar addini a kodayaushe, kowane zamani ɗaya ne. Kashi 99 na mutane suna jahiltar addini, suna jahiltar gaskiya, kuma wajen kashi 80 zuwa 85 a cikinsu sun fi son jin abin da ransu take so ba abin da gaskiya ta kunsa ba. Shine babban matsala. Wannan ne sanya aka samu wahala matuka tun farkon musulunci har yau. Tare cewa an san wannan dan manzon Allah ne, ilimin gidan manzon Allah yana hannunsu, amma wannan bai hana gaba da su, gaba mai tsanani ba daga al'umma. Bani Umayya 'yan kaɗan su ba mamaki gaba da suke yi, amma waɗanda suke abu mamaki su ne mai sauran al'umma musulmi wanda ba Bani Umayya ba, sakamakon cewa abin da suka ji shikenan na jita-jita shine muhimmi a wurinsu, kuma suka yi imani da shi shikenan. Idan mutane suka yi jita-jita suka yi amfani da ita suka yi imani da ita shikenan sai ta zama jiki da tsoka nasu, kamar yadda yake a yau gidan rediyo da talabishin yadda yake a yanzu. Daga a cikin sulhun da aka yi da Imam Hasan wanda muka ce ya kamata mu yi da shi, na farko dole Muawiya ya hukunci da musulunci da dokokinsa. Saboda haka ba zai yi bai aiki da sabanin haka, ya hukunci da littafin Allah da sunnan manzansa da abin da yake ya dace da wannan daga abin da halifofi salihai suka yi da yake nan. Na biyu, Muawiya ba zai iya ba wani mulki ba ko waye har ɗansa, da ya rasu mulki zai dawo hannun Imam Hasan, idan Imam Hasan ya rasu zai dawo hannun Imam Hussein. Na uku, mutane dukkansu amintattu ne a Iraki da Sham da Hijaz da Yaman da sauran kasashe. Muawiya ba shi da haƙƙin taɓa ɗaya daga cikinsu. Na hudu, shi'ar Imam Ali duk inda suke amintattu ne da dukiyoyinsu da matayensu da 'ya'yansu. Muawiya ba shi da haƙƙi ya taɓa hurumin ɗaya daga cikinsu. Na ci gaba, kada ya saki ya yi wani makirci ga Imam Hassan da Imam Hussein ko ga wanda daga alayin annabi a ɓoye ko a fili, kuma kada ya tsoratar da wani mutum a ko'ina a bayan ƙasa duk inda yake. Sai dai abin takaici shine mutumin da ba shi da addini, ba shi da tsoron Allah, bayan da za a yi kiyaye maka wannan tsari. A wannan ne aka samu abin takaici, mutanen Sham bisa jagorancin Muawiya bin Abi Sufyan dukkaninsu suka yi ittifaki akan rashin kiyaye wannan sharɗi. So da haka Muawiya bin Abi Sufyan shine farko wanda ya fara take wannan sharɗi. Hasali ma ya take takardar ce duk wani sharɗi da kuka sanya na take shi karkashin kafafuna, wannan wato ba wani bata aiki da shi a Kufa. Tun daga sannan mutane suka san sun fara shiga bala'i. Da wannan ne ya fara. Idan mun kula za mu ga babu wani ɗaya daga cikin wannan sharri da Muawiya amfani da shi, kamar yadda kansa ya shelanta. Ya kashe dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa wayanda kuma sahabbai ne na Imam Ali daga baya, duk ya kashe su. Ba wani sahabi nagari da ya rage daga cikin sahabban manzon Allah kuma sahabin Imam Ali sai da Muawiya bin Abi Sufyan ya kashe shi. Hakanan ya kashe Imam Hasan jikan manzon Allah da guba. Sannan ya kashe duk wanda ya samu damar kashewa. Babu wani mutum ɗaya da ya tsira daga makircinsa.
ya kwace dukiyoyi ta yadda sai da zamanto shi'ar Ali suna yawaita yin hijira daga garuruwa zuwa garuruwa domin su tsira da rayukansu dukiyoyinsu, amma duk da haka hakan sa duk inda suke wani hijira a sunsuna shi idan an gano shi rayuwarsu ta gama yawo. Imam Hasan ya kasance ƙololuwa wajen wato tausayi da ilimi da kiyaye haƙoƙin mutane da lizimta wani alkawari da aka rubuta a ciki, sai dai abin takaici shine ɗaya ɓangaren bai kiyaye masa ko da sharɗi guda ɗaya ba. To ya kasance yana zama da miskinai Imam Hasan kamar yadda kakansa da babansa suka kasance suna yi. Wata rana ya wuce miskinai sai suka yi masa tayin abinci, sai zauna suka ci tare. A ce mutum zai wuce a yanzu a hanya, almajirai suna cin abinci, akwai miskinai a gefe suna cin abinci, sai su mishi tai sai zauna yana ci. Ka kaddara darajar wannan bawan Allah, shugaban musulmin duniya baki daya, amma ji halayensa, ni amincin Allah tabbata gare shi. Sannan kuma sai ya tafi tare da su gidansa suka ci nasa abincin. Bayan sun gama cin abincin sai ce to shikenan ku zo kuma ku je gidana ku ci nawa abincin. Suka je gidansa suka ci nasa abincin. Yana da falaloli masu daraja. Ya kasance shi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fi kowa so. Imam Hasan yana daga ciki, wato shi ne wanda manzo Allah ya fi so fiye da kowa, da shi da ɗan uwansa Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata gare su. Kuma duk wani ɗan aljanna su ne shugabanninsa, domin su ne shugabannin samarin aljanna. Aljanna kuma duk samari ne yake nan. Wato wannan matsayi da manzon Allah ya ba su sallallahu alaihi wa alihi mai girma ne, cewa su ne shugabannin 'yan aljanna. Imam Hasan ya kasance matuƙar jarumi. Mu duba mu ga da shi da mutum da suka tsaya a kofar Uthman bin Affan, amma da yawan mutane suka saucewa, saboda duk wanda ya zo ya ga Imam Hasan sai ya koma. Dan ga Imam Hasan nan ga Imam Hussein an san ba hanya, su biyu kawai sun wadatar. Sannan a yaƙoƙin da suka yi da babansa ba inda Imam Hasan da Hussein za su durfafa sai mutane sun dare baki ɗaya. Haka yake a tarihin yaƙi da suka yi, wanda yake marubaita suka rawaito irin jarumtakar Imam Hasan da Imam Hussein. Muntaha ba sa bari a ambaci jarumtakar su sai ta jarumtakar babansu, saboda ba sa son a kwatanta su da matsayin babansu, saboda ladabi da girma gare shi. Su da haka ya kasance daga waɗanda suka fi kowa jarumtaka a yaƙoƙin da aka yi, hatta da lokacin halifofi guda uku da suka gabaci babansa, da lokacin halifa na farko da na biyu da na uku, sun kasance masu tsanin jarumta da taimakon ɗaukaka musulunci a yaƙoƙin da aka yi a dauloli. Saboda haka za mu ga wasu kamar yadda suke ɗauka cewa kamar ko tsoro ko wani abu ne ya sashe sulhu, sam ba haka ba ne. Kiyaye saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi ne ya sanya Imam Hasan yin sulhu, amincin Allah ya tabbata gare shi. Saboda haka Imam Hasan, idan muna maganar ilimomi, ya shi abin da muka kawo na cewa hatta da Mu'awiya bin Abi Sufyan yana koma zuwa gare shi wajen tambayoyinsa. Bayan sulhun da aka yi, wanda yake sulhu ne da ya zama tilas a yi shi sakamakon kiyaye jinin musulmi da kuma tauna asirin Bani Umayya, a ba su dama su yi mulki, mutane su ga meye mulkin Bani Umayya, wanda yake ba su manta ba sun yi mulki a baya kafin zuwa Imam Ali. Gononi gaba daya Bani Umayya ne, kuma sun danna mutane kuɗa, amma mutane suna da saurin mantuwa, sannan ga jita-jita tana tasiri.
sannan kuma gashi Muawiya bin Abi Sufyan ya sai jagororin kabilu da kuɗi. Siyasar da Imam Ali da Imam Hasan ba su yarda da ita saboda ta saba siyasar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba zai yiwu ba su ba da cin hanci ga shugabannin mutane sai su sa su bi su. Suna so mutane su bi su so domin sun yi imani da Allah da ranar lahira da kuma matsala da kuma farala tasu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi sarwa al'umma, ba wai su sai mutane da kuɗi ba. Wannan shine yasa sai suka kama ba su da wayo kuma kamar wannan ba matsalar wayo bane. Imam Hasan bayan nan ya kafa makaranta da ta kyankyashe ɗalibai masu yawan gaske a garuruwa da sanar da su koyarwa ta addini ingantacciya. So da haka ne ma wannan ya kasance Muawiya ga dole a kawar da shi ta hanyar guba, in ba haka ba da iliminsa zai iya cin nasara ya mamaye duniyar musulmi da sonsa da kaunarsa da kaunar babansa wanda Muawiya bin Abi Sufyan ya wajabta kowa la'anarsa da ya kira suna wannan la'ana din da sunna. So da haka Imam Hasan alaihi salam, wannan shine abin da zamu kawo a takaice game da Imam Hasan alaihi salam. Amince Allah ya tabbata gare shi. Sai wani lokaci Allah ya kai mu za mu ci gaba da magana kan Imam Hussein da shi ma za mu dan taba kaɗan daga sirarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.